أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. barkamu da sake saduwa a wannan masallacin juma'a na garin nan Jumahi, karkashin lokacin gamin shagari, inda muke gabatar da karatun littafin taqribud daruri wallafa na malam Abdullahi dan Fodiyo ta gammada kullahu bi rahmatihi. Yau muna Laraba, muna 18 ga watan 12 1442, wanda ya zo daidai da 28 ga watan 7 2021. Wannan darasi shi a darasi na 14 a cikin wannan littafi na taqribud daruri. In ba manta ba, karatun da ya gabata mun yi karatu a shafi na 9, inda malla ya magana fasali game da mufsadatus salati, masu ɓannar sallah. Kamar da muka saba cewa inda duk an kai karatu ana maimaita karatun da ya gabata sannan a yi sabon karatu, ko yanzu insha Allah za mu sake maimaita karatun da an kai satin da ya wuce sannan mu yi sabon karatu. Mun yi karatunmu na ƙarshe shine mai magana game da fasulun fi mufsadatis salati, fasali mai magana game da masu ɓannar sallah, abubuwan da ya san ka same ka to sun lalata sallarka. Shafi na 9 mala yace fasulun rabi'a insha Allah fi mufsadatis salati, ga masu ɓannar sallah. mala yace wayibsuruha dahiku, dariya yana ɓata ta. Idan mutum na sallah yayi dariya ko da mantuwa ko da gangan, to sallar shi ta lalace. sannan mi wa ziyaratu raka'atin, da ƙarin raka'a aw sajdatin ko ƙarin sujuda amdan da gangan ka ƙara raka'a ga sallah, to sallar ka ta lalace. ko kuma ka ƙara sujuda ga sallah, shine nace irin ƙarin sujuda ga sallah, kila kalla mai raka'a 4 ka zo kai raka'a 4 ka ƙare, sai ka shigo ta biyar cikin mantuwa, kai karatu kai ruku'i kai sujuda guda, sauran sujuda guda sai ka tuna cewa lalle raka'a gar za ka yi ta biyar ta. to da ka tun haye raka sujudan nan, na'am sujuda na kasance sujudan nan da za ka yi, sauran sujuda guda ka tun haye raka'a ga ta biyar, sai ka tuna cewa lalle kai raka'a 4. to da ka tun haye sujudan nan, to ka tun haye ta akan ƙari, sallah ta lalace. saboda haka irin nan duk inda ka tuna in ruku'i kai ka tuna cewa raka'an nan ta ƙari, kan ma ka taso daga ruku'i kai ka sadai ka zanna. shi na mala yace ƙarin sujuda ko raka'a da gangam yana ɓanna sallah. mala yace au akalin, ko kuma cin abinci, au shurbin ko sha a cikin sallah, au kalamin amdan, ko kuma yin magana da gangan. kana sallah kai yi magana da gangan, to sallar ka ta ɓaci. sai mala yace mi illa li islahiha, sai don gyaran sallah, sallah ta lalace, ko kuma wani abu ya shigo cikin sallah, kila liman ya bar wani abu, an ce mai subhanallahi bai san abin da ya bari ba, to na an ce yana iya tambaya ce mi ya bari, kuma sai a ce mai kaza ka bari, kuma sallah lahiya lau. kaga an yi magana don gyaran sallah ko na. shi ma mala yace mi wa tabtulu bi kathirihi, shi ma tana ɓaci da yawa ne. liman ya tambaya wanga ya magana an ka ji ma ana magana, to sallah ta lalace. mala yace wal hadasu, haka hadasi yana ɓaci sallah. kana sallah kila hadasi ya hito maka na hitsari ko mani ko mazi, to sallah ta lalace. sannan wa zikirul fa'idati, da tuna kuttattar sallah. kana sallar la'asar ka tuna baka yi azzuhur ba, sallar ta lalace. kana sallar magriba ka tuna baka yi la'asar ba, sallar ta lalace. duk inda haka sallah ta yi ni ka tuna cewa ga wata sallah mai biyar da baka yi ta ba, to sallah ta lalace. ka'ida na sallah idan sai an yi wadda za aka biya sannan a yi ta. matso sallah take bakin sallah 4, to baka da damar kai wadda za ka yi sai ka ranka ta. irin yanzu misali
baka yi sallar sahiba baka yi azzuhur ba baka yi la'asar baka yi magriba ba raka'a sallah hudu kenan ko to baka da dama kai isha a shekaran kusu ka'ida na waɗanda salloli in sun kai haka nan sai ka su amma in sun kai biyar nan na da sabanin mallam wasu na ganin kana fara wannan wasu na ganin kana fara wannan amma dai sallah hudu baka da dama kai sallar da a cikin lokacin da ko lokacin ta na hita sai ka ranka ta sannan in liman da yana ba da sallar azhur ya tuna bai sallar sahiba tashi ta ɓaci ta kowa ta ɓaci ta mamu ta ɓaci sai a sake sabuwar sallah bayan ya ranka waccan na mala yace wa ziyaratu misali salati haka da ƙarin misalin sallah ka zo sallar azhur kan manci kai 8 ta lalace sallar la'asar kan manci kai 8 ko sallar sahi kan manci kai 4 duk inda dai ka ƙara abin da ya kai yawan sallah ta lalace mala yace wa qai'un haka nan amai in kai amai da gangan shi ma sallah ta baci wa nabhun da bushi amma in ta ammadahu idan yayi gangancin shi yayi shi da gangan to wannan sallah ta baci amma inda mantuwa na sallah ba za ta baci ba wannan shi a ƙarshen karatun da ya gabata za mu shiga sabon karatu mala yace fasulun rabi'a insha Allah fi sahwi ga rakkanwa yan ce rakkanwa ana nuhin ƙari cikin sallah ko rage cikin sallah hankalinka ya tahi kana ka rage wani abu ko ka ƙara wani abu cikin sallah na mala yace wa man taraka sunnatan muakkadatan wanda ya bar sunna mai ƙarfi yana sallah ya bar sunna mai ƙarfi akwai sunnar da ba ta da ƙarfi irin yanzu subhanu rabbil azim wa bihamdihi subhanu rabbil a'la bihamdihi kaga irin waɗannan sunnoni na wanda ba su da ƙarfi a ana maganar sunna mai ƙarfi shi na malama ya bada misali yace ka suratin kamar sura irin sallar da aka azama sura ba irin mun san sallar sahi raka'a biyu din sallar sahi ba raka'atayn fajr ba na sallar sahi dai mun san akwai raka'a biyu da haka ina raka'atayn fajr ka hilli mai toko yawa to ba su ba waɗanda haka yi tare da liman kila baka samu sallah ba ka zo ka yi su sai ka bar sura ko kuma sallar az-zuhr mun san raka'a biyu na farko suna da sura biyu na ƙarshe ba su da sura to cikin biyu din nan na farko ka bar sura ko la'asar biyu na farko ko magriba biyu na farko ko isha'i biyu na farko to ka bar karatun sura ba karanta ba to wannan kayan rigi ga sallah za ka yi ƙabliya malla yace au jaharin ko kuma mutum ya bayyanawa wurin da aka bayyana karatu ka sirranta kaga ka rage sauti kenan ko to duk inda aka bayyana karatu bayyane ka asirta inda ga sallar farilla na to ka yi rage saboda haka za ka yi ƙabliya ka rage shi na mala ya ce auta kabirataini ko kuma mutum ya kabbara guda biyu Allahu akbar guda biyu kabbari ga sallarka in dai ba wancan na farko ba to nan shi ma za ka yi ƙabliya saboda ragi na kai cikin sallarka za ka yi ƙabliya kahin bayan ka ƙara tahiyar sallama kahin ka sallama sai ka yi sujuda guda biyu ka sake tahiyar ka sallama na'am mala yace amma min gairin ihrami in dai ba kabbara harama ta don ita kabbara harama da ka batta sallah ta lalace gaba ɗaya to in dai ba kabbara harama ta ba ta farko kabbara guda biyu to za ka yi ƙabliya mala yace auta hamidataini ko sami Allahu liman hamidahu guda biyu kabbasu so biyu to shi ma za ka yi ƙabliya dunna in ka malla ya ambata nan wurin da yace kabbara guda biyu in kabbar guda ba ta da ƙabliya ba ta da ba'diyya in kabbar sami Allahu liman hamidahu guda babu ƙabliya babu ba'diyya amma can sirranta da bayyanawa sunna ta guda amma mai ƙarfi wadda ana yi mata qabliya in ka bayyana wurin da ba a bayyanawa ko ka sirranta wurin asirta a tuna ana yin sujuda mala yace aw ahad tashahhudaini ko kuma ɗayan tahiya guda biyu kila tahiya ko ta farko ko ta biyu kai zaman tahiya ba karanta tahiya ba to nan zaka yi qabliya saboda kai rage cikin sallah mala yace aujulusuhuma ko kuma zaman su ya zan gaba ɗaya baka yi zaman ba baka yi tahiya ba to shi ma za ka yi ƙabliya kayan ka sallama to shi na ce duk waɗanga da an ka ambata gaba ɗaya malla ya ce sajada qabla salami ya yi sujuda guda biyu kafin ya sallama ƙabliya da ba'diyya ba ta da wata niyyar da aka ce wai kayan niyyar sujuda ƙabliya bambancin ƙabliya da ba'diyya duk inda ka rage kafin a sallama aka yi sujuda shi ne za ka ce mata ƙabliya ma'ana qabla salami
kai tahiya ka ce assalamu alaikum sai ka kahin ka sallama sai ka kai sujuddanka guda biyu sai ka koma tahiya ka sallama kai qabliya kahin sallama kenan. Ita ko ba'diyya ana nufin ba'da salami, bayan ka sallama sallah sannan ka sake yin sujuda guda biyu sannan ka sallama. Amma suna mai lawali yace wa yuhrimu littaini ba'dahu, yana sake kabbara ga waɗannan da aka yi na ba'diyya sai ya sake Allahu akbar sannan ya tayi ba'diyya, saboda ita an sallama an kaki sallah. Amma qabliya ba sai ka sake kabbara ba. na mala yace wa kadhalika, kamar haka man naqasa wa zada, wanda yayi ragi yayi ƙari sajada qabla salami ya sujuda qabliya. Kai ragi cikin sallarka, kila sallar da aka azama sura irin sallar sahi raka'a biyu na farko mun san suna da sura, sai ka karanta Fatiha ba ka karanta sura ba, ka ba sura ko an yi ragi. Kuma sai ka zo wurin ƙari, kila kan mance ka karanta Fatiha so biyu ko kuma ka ƙara raka'a, an samu ragi an samu ƙari, to nan za ka yi ba'adiyya. Mu kula nan wagga magana mai ahlari ya kawo ta, amma muna fassara ta da kuskure. Mu ce inda yace wa man naqasa wa zada sajada qabla salam, sai mu ce wa man naqasa wanda ya rage wa zada ko ya ƙara. A'a ba haka yake ba. Masu karatun larabci in ana son a ce ko ana ce au aka ce ko wa man naqasa wanda ya rage sai a ce au zada ko ya ƙara. Amma abinda mai littafi ya ce wa man naqasa wa zada, wanda yayi ragi yayi ƙari, gaba ɗaya yayi su. Saboda haka ba wanda ya rage ko ya ƙari ba, wanda yayi rage yayi ƙari. Au shi aka nuce ma ko, inda ya ce wa man naqasa au zada sai a ce wanda ya rage ko ya ƙari. To abin da yake wa man naqasa wa zada, wanda ya rage yayi ƙari biyu yayi, to shi na mai littafin da ya ciro ce wa man naqasa wa zada, wanda ya rage sunna kuma ya ƙara, to sajada qabla salami ya sujuda qabliya. Saboda mi in an ka samu rage an ka samu ƙari, to hijaba tun aka ƙari bashin nan da aka biya ka shi aka magana akan shi. Mala yace wa fi ziyadati faqat, shi ko game da ƙari shi ƙari kadai kai ki da ka zo sallar azhur kaman ce kai raka'a biyar ka ƙara raka'a guda, ko ka karanta Fatiha su biyu ka kai ƙari, to shi na yace inda mutum yayi ƙari shi kadai to shi ma zai yi ba'diyya. Sai ba da misali yace ka jahar bi mahallin sirri, kamar inda mutum ya bayyana karatu a wurin da aka asirta karatu. Mun san ana asirta karatu ga sallar az-zuhr da sallar la'asar da raka'a biyu na sallar isha'i, sai ka bayyana. To in ka bayyana karatu kaga kenan ka ƙara bolon, ka ƙara sauti ya fito ko? To duk inda ka bayyana ga wurin da aka asirtawa, to mutum sajada ba'da salami zai sujuda guda biyu bayan ya sallama. Amma in su ɗan raka a sura biyu na, kila yanzu ga sallah az-zuhr makin kai karatu a sirce sai ka ce alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim, sai ka tuna ja az-zuhr da sai ka ɓoye saura, shikenan babu qabliya babu ba'diya. In dai sura biyu na babu qabliya babu ba'diya. Amma aya biyu na shukran, yan aya biyu na bakin aya biyu ka bayyana sai ka tuna cewa ai asirtawa aka sai ka ɓoye saura, ko kuma ka zo wurin karatun da aka asirta, wurin da aka bayyana aka asirta, duk dai inda ka yi saɓanin wanda aka yi, in dai aya biyu na to shi kenan babu ba'adiyya babu qabliya. Shi na mala yace wannan in haka ya faru ka jahar bi mahallin sirri, to sajada ba'da salami sai ya sujuda bayan ya sallama. Na ina ganin kuma ya kamata mu tsaya nan, sai dai a sake maimaita sabon karatu. Mala yace fasul rabi insha Allah fi sahwi ga rakkanwa. Wa man taraka sunnatan, wanda ya bar sunna muwakkadatan mai ƙarhi, sunna mai ƙarhi yace ka suratin kamar sura, kan mance ba karanta sura ba ga raka'ar da adda sura, to shi ma zai yi qabliya. Sai yace mi au jaharin ko mutun ya bayyanawa, au sirrin ko ya ba asirtawa, au takbiratayn ko ya ba kabbara guda biyu, Allahu akbar guda biyu. Yace amami min gairi ihrami, in ba na kabbar harama na ba, duk waɗanda in kabbar su za ka yi qabliya. Au tahmidatayn ko kuma ya basami Allahu liman hamidahu guda biyu, in kabbar guda ba ka yin sujuda qabliya ba ka ba'diya. Au ahad tashahhudayn ko mutun ya bar ɗayan tahiyya guda biyu, ya zan bai tahiyya guda ba, au julusuhuma ko kuma zaman su gaba ɗaya ba kai zaman tahiya ba,
to duk waɗanda da malla ya ambata yace sujada qabla salami zai sujuda qabliya amma ta inda an kace kabbara biyu in kabbar guda babu qabliya inda an kace sami Allahu liman hamidahu in kabbar guda babu qabliya na'am to shi na mala yace duk waɗanda an ka ambata sujada qabla salami zai sujuda qabliya kafin ya sallama mala yace wa kazalika kamar haka man naqasa wa zada wanda yayi ragi ya ƙara kan ragi sunna ta ƙara sunna ko ƙara wani abu na farilla ma in dai ba da ganganna ba to za ka yi qabliya a kula nan ana maganar ragin sunna ba mustahabbi ba in ka ban mustahabbi irin subhana rabbil a'la wa bihamdihi subhana rabbil azim wa bihamdihi irin qunuti to duk waɗanda suna cikin abubuwan da ba a musu qabliya ba a musu ba'diya an ce ma in kai musu qabliya to sallar ka lalace to shi na yace man naqasa wa zada wanda yayi ragi yayi ƙari to sajada qabla salami yayi sujuda kafin ya sallama wato qabliya kenan mala yace wa fi ziyadati faqat to ga ƙari shi kadai yanzan ƙari ɗaya na kai ga sallarka sai ba da misali yace ka jaharin bi mahallin sirri kamar bayyanawa ga bagiran da aka asartawa wurin da ka san ana asarta karatu sai ka bayyana shi to kaga in ka bayyana shi ka ƙara sautin ka ya fito waje to shi ma wannan malla yace sajada ba'da salami ya ana mai sujuda ba'diya wannan shine ƙarshen karatun sai dai za mu dan ba da lokaci an kuma su tambayoyi kan nan lokaci yayi sai a tambaya kuma kamar an ka saba an ce ana son tambayoyi su tsaya cikin karatun da duk ake ciki sai ana cikin game da qabliya ko ba'diya to ai tambayoyi cikin shi sai an ka shigo babin taimama ai tambayoyi kada ya zan an hita cikin mawdu'in da aka magana akan shi duk babin da an ka shigo ko fasali to yana da kyau tambayoyi su tsaya cikin abin da an ka karanta na wa alaikum assalam na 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 yana tambaya ce game da qabliya wadda aka kahin a sallama qabliya mun san in ka ƙara sallar kahin ka sallama haka yin ta ko ita qabliya ana ce mata qabla salami kafin sallama wadda ta shahi rigi shine yace sai an koma tahiyya ko ba sai an koma tahiyya ba to wannan akwai sabanin malamai akan shi tun ga malaman hadisi saboda hadisi na zo ce nan an ka nuna annabi ya sake tahiyya amma hadisin bai nuna qabliyata ba ko bai nuna ba'diyata ba don shi ga ba'diya an samu inda an ka nuna cewa ya sake tahiyya amma qabliya sai an ka zo an ka ce annabi ya abun ga yayi amma ba a nuna hadisin zahirin cewa qabliya aka nuhi ko ba'diya to nan da mallamai sun kai sabani ko ga malikiya wasu na ganin cewa ko bai yi tahiyyar ba matsala amma wasu na ganin cewa kun tai akan cewa zai yi tahiyyar amma da tahiyyar ba ta kai matsayin ta ba'diya ba saboda ita ba'diya an riga an sallama wannan shi na'am idan ya zo sallah wadda a da raka'a na'am raka'a ta za a ramu sura ko ko wace sura raka'a farko misali ne fatiha na alhaq wal asr ta farko na'am sai kuma ne fatiha na azata ba a salata ne na'am wani na tambaya ce yayi sallah yayi raka'a ta farko ya karanta mata wal asr kuma ta biyu karanta mata wal asr haka na yace ya sallah da take sallah lahiya ne take an ce annabi sallallahu alaihi wasallam yayi sallah da ayat Allah ya ce wata qul to ayat ta shige mini inda an ka magana yawmal ladhi turja'una ilayhi to shi na dai aya dai guda ta annabi sallallahu alaihi wasallam ita gaba ɗaya har gama saboda haka babu laifi don kayi sallah da aya guda ko kuma sura guda ka karanta ka sake karanta ta lahiya lo sallar ka take bata da matsala ko da ko kana ai karanta ta wa alaikum assalam na'am yana tambaya cewa wai ba'diya sai ya sake mata kabbara ta shiga sallah ko ko dai to ba'diya tana bambanci da qabliya wanda aka kai a sallama da ka taho ka ƙare tahiyya kai ta dira kai amma ba'diya ana sake kabbara shine mai lawali yace wa yuhrimu littaini ba'dahu yana yin kabbara ga waɗannan da aka yi bayan sallama
saboda haka ba'diyya za a sake mata kabbara saboda sallamar da kai ka haita cikin sallah za a sake mata kabbara. na'am ga ba'diyya kwarai haka ya gani. malam sai wajen harkar da su na'am misali zan mutum ya haɗa su gaba ɗaya na ko ɗaya daga cikin su da san to shi game da akalin ko shirbin kowane suna iya ɓanna sallah duk akwai malaman da adda ganin cewa ana haɗa su amma dai mahidin jayin magana akan cewa duk wanda kai cikin su ya ɓanna sallah in kai ci ko ka sha to duk ya ɓanna sallah. wani na tambaya cewa wanda ya kabliya wurin ba'diya kabliya ta kama ka ba'diya ta kama kan wanda ya zo sallar sahe yammanci raka uku kaga ya kari ko ba'diya zai sai to ya kabliya sallar ta lahiya take ko wacce tana isan mota ko a malikiya haka sun kace akan ciya ko wacce tana isan mota mazhaban malikiya ita nan raba saboda ta aiki da hadisan guda biyu ta ɗauki ƙabliya ga inda aka rage ta ɗauki ba'adiyya wurin ƙari akwai mazhabar da gaba ɗaya duk ba'adiyya suka yi akwai waɗanda duk ƙabliya suka yi kuma an ce lalle wagga magana da Imam Malik ya ce akan ta tahirin jayi saboda annabi ya yi ƙabliya ya ba'adiyya ba guda ɗaya ba amma dai kowace tana isa mai yakwanta. na wa alaikum assalam. kamar ka san wanda ka kama ka ko kai wanda ko haka nan kai shi a kusallarka amma dai kai ya hirin jayi gaskiya cewa ai qabliya wurin ta tunda an samu hadisan da annabi yi rage yayi qabliya kuma ne yayi kare ya ba'diya saboda haka yin su ya yi inganci ya yi karfi bisa ga wancan don waɗancan sun akwai in ka diba akwai ijtihadi cikin maganar su amma wanda karar nasan hadisi na nuna ba'diya ko qabliya. to insha Allah wannan zamu tsayawa abinda mun ko dai Allah shi ba mu ikon aiki da shi inda kuskure ya faru Allah ya shahe shi subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.